Waziri. Auta Waziri ƙwararren jarumi ne, jarumin gaske wanda ya kai a kira shi da jarumi jajirtacce, wanda ya fitar muku da zafafan waƙoƙi masu zafi a cikin shekara ta 2022. Idan mai sauraro bai manta ba, ya fitar da su ne masu zafin gaske a jere domin ya nishaɗantar da ku. To a wannan karan kuma a wannan lokaci ya fitar muku da wata zazzafa mai zafin gaske a cikin wannan channel ta mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwanka, ka daure ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar na ɗora masu zafin gaske. Idan ka kasance baƙo kenan, idan kuma ka kasance ɗan gida, ka danna mana like domin hakan yana bani ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi da nagarta. Shahararre ne, jarumin gaske wanda ya kai a kira shi da jarumi jajirtacce kuma haziki fasihin gaske, wato Auta Waziri, domin ya tsaya tsayin daka a ganin ya nishaɗantar da ku da dukkan zafafan waƙoƙinsa masu zafin gaske. Domin yana mai farin cikin gayyatar ku shahararren babban taro mai zafin gaske da zai buga a garin Kano. Shahararren nan dai haziki fasihin gaske wato Auta Waziri jarumin gaske ne wanda ya kai a kira shi da jarumi jajirtacce, wanda ya jima yana fafata muku zafafan waƙoƙi masu zafi da nagartar gaske. Mai sauraro, kada ka sha'afa, ka shagala, ka manta ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar na ɗora masu zafin gaske. Idan ka kasance baƙo kenan, idan kuma ka kasance ɗan gida, ka danna mana like domin hakan yana bani ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi da nagarta. Yayin da wannan shahararren jarumi wato Auta Waziri ya tsaya tsayin daka domin ganin ya farantawa masoyansa rai, ganin ya faranta muku da zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta. Shahararren jarumi ne kuma haziƙin gaske wanda ya kai a kira shi da jarumin gaske wato Auta Waziri, domin ya ƙware gurin fidda ƙafiyar soyayya da kalaman soyayya, waƙoƙin da za sanya ku tsaya tsit ba tare da na diyo kuna wani kwane-kwane ba. Jarumin gaske ne, jarumin jarumai, domin ya tsaya ina nuna dukkan wata kulawa a game da dukiya ta wannan shahararren haziƙin jarumi wato Auta Waziri. Auta Waziri jajirtaccen jarumi ne wanda kai a kira shi da jarumi kuma jajirtacce kuma haziki fasihin gaske, wanda kowa yake murnar mararin ganin wannan shahararren jarumi wato Auta Waziri domin ifafata zafafan waƙoƙi masu zafin gaske tare da shi. Wannan shahararren haziƙin jarumi wato Auta Waziri jarumin gaske ne wanda kai a kira shi da jarumi kuma jajirtacce.